Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci mai albarka. Yau ma dai kamar kullum naku Haruna Ambato Yola, mamallakin Ambato TV da ke bisa YouTube channel ke muku lale marhaban. Yau ma dai kamar kullum muna ɗauke muku ne da taƙaitaccen tarihin masallacin Ƙudus. Masallacin Ƙudus dai shi ne masallaci na uku da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa ya kafa a doron duniya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi dai masallacin na Ƙudus ya kasance ne a garin Jerusalem, wacce take a ƙasar Falasɗin, wacce yau haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta ce da shi masallacin na Ƙudus da Jerusalem da Falasɗin duk ya kasance mallakinta ne, kuma gami da ayyana wa manema labarai za ta rushe masallacin na Ƙudus ko kuma da mai da shi coci. Wai yazu billahi. A baya dai kowa ya san irin cin kashin da wato ainihin ƙasar Isra'ila ke ma Falasɗinawa su da ƙasansu, ta kashe yara, ta aikata wasu fyaɗe, ta rusa gidaje, sannan ta kwashe ta kori Falasɗinawa a gurin, sannan kuma ta je ta ɗebo Yahudawa ta zo ta zuba su a ƙasan ɗin dai. Falasɗinawa dai sun kawar da kai akan wannan al'amarin, ya daɗe yana faruwa, amma zancen da rushe masallacin Ƙudus suka ce su ba su yarda da shi ba, wannan kwata-kwata ba su yarda da shi ba, kuma ba su aminta da shi ba, kuma ba za su aminta da shi ba. Sakamakon haka ne sa ƙasar Isra'ila ta ƙara ƙarfafa kaima wato ainihin ƙasar Falasɗin muggan hare-hare ta ko'ina, ta sama da ta ƙasa. Allah sarki mutanen Falasɗina. A wannan hare-hare dai ƙasar Isra'ila ta kashe mata dubban da ba za su irgu ba, sannan kuma ta kashe yara, abun dai ba daɗi. Falasɗinawa ba wani makami ne da su ba, ƙarfin zuciya ne kawai kuma da tawakkali ga Allah. 'Yan uwa mu ceto masallacin Ƙudus. Lallai ƙasashen musulmai masu ƙarfin iko suna tsoron shiga wannan al'amarin, sakamakon Isra'ila tana aikata wannan abubuwan ne da goyon bayan ƙasar Amerika. Ita kuma ƙasar Saudiyya ta kasance babbar ƙawa ce ga ƙasar Amerika, sannan Amerika ta sa mata ido a kan wannan al'amari. Yau duk ƙasashen duniya sun ja bakinsu sun yi shiru a kan wannan al'amari, sai dai ita ƙasar Iraki ta nuna ƙin goyon bayanta a kan wannan al'amari, kuma sannan kullum a cikin ƙasar nasu zanga-zanga suke ta yi kamar za su afka ma ƙasar Isra'ila. Sannan a wani ɓangaren ma dai akwai dai ƙasar Iran, ita ma dai tun can baya ita ne kan gaba a kan wannan faɗan. Sannan akwai ƙasar Lebanon, da ma dai dukkan ƙasashen mabiya mazhabar Shi'a suna nuna ƙin goyon bayansu a kan wannan al'amari. A nan Afirka ma dai akwai wato ainihin ƙasar Najeriya, inda tun shekarun baya kuka sani wato ainihin 'yan Shi'a mabiya Alzazzaki kullum suna nuna ƙin goyon bayansu a kan wannan al'amari, game da yin zanga-zanga a kan tituna da wasu taruka makamantan haka, wacce suna nuna su ba sa goyon bayan abin da ƙasar Isra'ila take ma wato ainihin Falasɗinawa. Sai dai a wani ɓangaren wasu na ganin kashi 60 na wanda wa'annan abun ya dama wato ainihin 'yan Shi'a ne. Lallai ya kamata ya dame mu duka, saboda dukkanmu wato ainihin musulmai ne, kuma musulmi dan uwan musulmi ne. Falasɗinawa na buƙatar taimakonmu, ya kamata mu taimake su, dukkanmu musulmai ne.